Ina suke? Lafiya kike tambaya na? Ina suke? Ke ba ku bege ajewa. Yaushe kai aure ba sani ko na kai suwa za ka yaushe kai aure ba sani ba. An ce ka kawo mai ciki cikin gidan nan. Ina take? Wallahi. Temo. Kin ga ta ku? Kai la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ai ta kusa haihuwa. Wallahi ba abin da ke tani bane wallahi. Ah, wannan ciki an kusa haihuwa ma. Ina wuni mama. Ina wuni me? Ina wunin banza. Za ki ga mu ina wuni? Ga ciki ya an kusa haihuwar shi. Ah, gashi nan. Ka fitar da wannan yarinya da gidan nan. Kar ta haihu a cikin gidan nan. Mama. Mama kake ta magana. Barin tafi. Ba na hanya. Ba na hanya. Na gaya maka wallahi ka zo gida ka same ni. Ina zaman jiran ka. Ta ce. Na gaya maka. Sakamakon hukuncin munafiki algungumi annamimi maci amana magulmaci wanda bai sa halacci ba duk halaccin da mutum zai maka a rayuwa idan har ka saka masa mummuna abu to ba rayuwar arziki ba ce kai gaggawan canza rayuwarka da har kana so ka daidai a rayuwa ni ba munafunci ya kai ni matsayin da nake ba rayuwa idan kana tanin kujerar da nake munafunci ko da gulma zai kai ka to mu zuba da kai yanzu abin da za ka saka mu a rayuwa ta gina in ciyar da kai in tufatar da kai in saka a makarantar da ya dace ga rayuwarka in baka kuɗin kashewa bai maka rigakafi da ko in ce ban maka iyaka duk abin da na mallaka a rayuwata ba asali kowane wata yi maka albashi ba mun aiki kake ba kuma duk moto na kana da hurumin daman da zaka dauke ta ka je duk inda zaka je kai abin da kaga dama sai ka tushe hanyar da taimaki al'umma ka gaggauta canza kuɗi don ba ka yi arziki bane in ko ba haka ba wallahi ba kana zuwa ki kaga ba zan mai da ka makarantar kwana sai ka ɗanɗana inda ake ci a makarantar kwana ya makarantar kwana kuma kwaye da gaske boarding school kwaye da gaske ka ci gaba da gulma don da ba ka son taimaki al'umma idan iskancin zai da matar da take da juna biyu na zai iskanci gaskiya faɗin gaskiya za ka ga gaskiya kuwa lallai masu iya magana sun yi gaskiya. Man da abin da zan ce maka sai dai ce maka na gode da dukkan abin da ka mun a rayuwa. A'a ba sai ki magana ba. Ki haƙuri da abin da ya faru da ke. Zan zame miki garkuwa. A daidai nake fuskanci duk abin da shafa al'amarin da zai taɓa rayuwarki. Yanzu a kaina ne a kake nema ka samu saɓani da mahaifiyarka. Ko ɗaya. Ki ɗauke ni tamkar mahaifin da ya kawo ki duniya. Kuma duk abin da mahaifi zai mayasa a daidai nake miki shi.
kuma ki ɗauki tamkar yayanki na jini. Duk abin da yaya zai mu kanwasa a daidai nake son miki, matukar bai saba addinin Islamu ba, addinin musulunci. Allah sarki. Kuma kada ki manta likita ya ce ki daina tuna abin da zai rinka bata miki rai, saboda sai ya harba miki abin da bai kamata ba. Ki hakuri, ki shafi hawanki, ki share su. Ya hakuri. Allah sarki da yanzu ina haife ka don cikin shege kuma in ce maka mene? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'a, ba shi bane dan cikin shege. Dan cikin shege shine idan mutum na da ɗa namiji, mutum wanda yake da mata biyu, ranar kwanan wannan yake kwana ɗakin da je kwana ɗayan ɗakin ɗaya matarsa. To idan har ciki ya samu a wannan lokacin shine dan shege. Wannan dan idan Allah ya soke ki lafiya ko yar, sunan dan nan ko yar nan sunanta dan so. Kuma a daidai nake da in yanka masa hakika, a yi taron suna, a sa masa suna bisa ga yadda addinin Islam ya tanada. Sai ba haka bane ba, kawai dai ka faɗa ne. Haka musulunci ya tsara, kuma haka musulunci ya faɗa. Duk wanda suke gaya miki sabanin haka to sun yi kuskure ga rayuwarsu, ba su karanta ba ne. A'a, ki daina zubar da hawanki. Kada ki manta fa likita ya ce duk abin da zai bata miki rai a guje shi, abin da zai faranta miki rai kusance shi. Yanzu abin da za ki yi wata ci lemu, abarba da kayan marmari da kankana, sa'annan kuma ki daina zubar da hawanki. Kada ki manta fa insha Allah a cikin satin da za mu koma asibiti domin a yi miki awo, ko ba haka ba? Ki murmushi mana, me ke so in ka miki? Ya zanayi Dije? Na'am. Ya zanayi. Ina cikin bayi na ga an zo an turo kofa. Ko kan leka ne kike yi kenan?